لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Masu kallon wannan kafa ta Almanasir TV Hausa bane muku barka da warhaka. Sannan da haɗuwa da ku a cikin shirin sakon hukumar alhazai. Wanda hukumar alhazan jihar Bauchi ke kawo muku bayanan halin da alhazanta suke ciki da kuma ayyukan take gudanarwa domin kare ta jin daɗin alhazan daga nan ga Najeriya da ma zaman da suke a halin yanzu a can ƙasa mai tsarki ta Saudi Arabia. Idan na biyo mu a wancan shirin da ya gabata kun ji yadda hukumar ta fara dawa da alhazai gida Najeriya bayan kammala aikin hajjin bana. Ya zuwa da yanzu hukumar jin daɗin alhazan jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Imam Abdulrahman Ibrahim Idris sun samu nasarar dawa da alhazai gida har sama da 1,000 da 'yan kai. Kuma a ranar Alhamis 19 ga watan nan na Yuni ake sare jirgi na uku na mahadatan jihar Bauchi shi ma zai keto haru daga Saudi Arabia zuwa jihar Bauchi. Kuma a halin yanzu kamfanin jiragen sama na Max Air wanda shi ne yake dakon alhazan na ci gaba da aikin auna kayayyakin alhazai domin kawo musu su gida gabanin a ɗauko su zuwa Najeriya. Bai da yanzu baku da babbar sakataren hukumar alhazan jihar Bauchi Imam Abdulrahman Idris don jin karin bayani game da halin da alhazansu suke ciki a Saudi Arabia a halin yanzu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mu a wannan lokaci cikin wannan shiri namu mai albarka shirin sakon hukumar alhazai. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya kaddara rayuwarmu har zuwa wannan lokaci. Muna ƙara roƙon Allah ya ƙara mana albarka ya kuma sauwaƙe mana dukkan lamuranmu. Alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka sani, jiragenmu guda biyu sun tafi zuwa Najeriya, wanda jirginmu na farko yana ɗauke da alhazai 550, na biyu kuma yana ɗauke da alhazai 500. To alhamdulillah, a yanzu kamar yadda muka ambata, jirginmu na uku insha Allah zai iso Najeriya jibi, wato ranar 19 ga wata, kuma ana sa ran gobe alhazai su bar cikin garin Makka zuwa garin Jidda. Kuma in Allah ya yarda wannan jirgi zai taso da alhazai guda 536 ne da kuma guda 4 daga jihar Plateau in Allah ya yarda. Wannan zai bayu ga cewa an ɗibi alhazan jihar Bauchi guda 1,586 insha Allah. Zai zama wanda ya rage na alhazai ba zai wuce guda 800 da ɗin wani abu ba insha Allah. To da wannan dai yake gwada jirgi biyu suka rage mana, kuma muna sa ran insha Allah zuwa ranar 21 da 22 insha Allah su ma waɗannan jirage za su dawo Najeriya, ko 22 da 23. Wajen wa'innan insha Allah kwanaki ne za mu kammala tahowa da alhazan jihar Bauchi baki daya insha Allah. Saboda haka Max Air kusan za mu iya cewa yanzu sun auna jakakkuna na galibin alhazai. Abin da ya rage alhazin da ba a auna jakakkunan su ba za su wuce alhazai 200 zuwa 300 ba. So su ma muna sa ran zuwa gobe insha Allah za a kammala wannan aiki na dukkan alhazai baki daya na jakakkunan su. To daga nan ba abin da ya rage sai da alhazai su ci gaba da zama don jiran ranar tafiyar su. Da idan Allah insha Allah zuwa jibi dai jirgi na uku zai sauka, sai kuma a ranar 21 da 2 kuma 22 da kuma 23 wanda zai zama shine jirgi na ƙarshe insha Allah. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. To masu kallon tashar Almanasir TV Hausa,
duka da muka kawo ƙarshen wannan shiri na sakon hukumar alhazai, wanda babban sakataren hukumar jin daɗin alhazan jihar Bauchi Imam Abdulrahman Ibrahim Idris yake ƙarin haske game da halin da ake ciki da ayyukan hidimtawa alhazai da hukumar su take yi a halin yanzu a Saudi Arabia bayan kammala aikin haji, da kuma bayani akan yadda ake yin jigilar da alhazan gida a halin yanzu. Za iya cewa a halin yanzu kusan jirage biyu ne suka rage wa jihar Bauchi da kammala jigilar da alhazanta gida a wannan shekara bayan sa kammala aikin haji. To sai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta Almanasik TV Hausa domin ƙara samun sabbin shirye-shirye da suka shafi aikin haji da ma sauran batutuwa na cigaban al'umma. Amma kafin sannan, a madadin Almanasik Multimedia and Communication Limited da suke shirya muku wannan shiri, yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, a huta lafiya. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.